Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Haba ƴan mata tun da sai kiran ki nake yi tun da ina ta son mu yi magana amma naga kamar hankalin ki bai ji ba. Ni ma ba ni tsoro wallahi. Ya hakuri ya hakuri. Ya gida ya aiki. Lafiya. Ya kokari ya kwana biyu. Alhamdulillah. Kullum ina dan ganin ki kina yawan wucewa ta layin ina ta son in miki magana amma ban san ta yadda zan yi in miki magana ba. Ni kaga saurayi nake an aike ni. Aike na ake yi. Na san an aike ki ne amma da Allah ki dan bani lokacin ki mana in ba za ki ina dan son mu dan yi magana ne da ni da ke. Wani lokacin ina ganin kina wucewa ta nan ina ta son in miki magana amma ina tsoro kada in zo in miki magana kuma ki zo ba haka ba baki ji daɗin abin da na miki ba. To shikenan ka san mene? A'a. Kar ka damu amma ka bari zan yi shawara tukunna na gani. To ba matsala in baki kamar yaushe kenan zaki shawara. Kamar nan da kwana biyu zan yi shawara tukunna. Okay. Sai in gani. Okay to ba matsala na gode ko in je in dan taka miki da raka ki in ba za ki da mu raka ki mana amma ba ranar da mun kyau irin rana ne ta yau ban taba jin daɗin rana irin da nake ba na samu nasarar samu. Allah sarki. A'a ƴan mata ya gida ya aiki. Kai ne anan? Wallahi ni ne ya gogari. Alhamdulillah. Ai tunda na san hanyar nan kike biyowa sai sa kika gani yau nan na kafe na tsare na ce dole sai na ganki. Wato ka san lokacin aiki na. Mana na san lokacin da ake aiken ki na san guraren yamma ne nake gani shine dai na zo a bani ansan nan dai da na tambaya jiya a faɗa min ko ana so na ko ba a so na. Mana. Kai ho wallahi kana da abin dariya. In ba za ki da ba yanzu dai ina son ki amsa na saboda kwanakin nan ma da na tambaye ki baki faɗa min sunan ki ba kuma baki faɗa min kina so na ko ba kya so na ba kuma za ki amince da ni sai yasa shi ne nake son yau ki faɗa mu. Sunana Maryam. Maryam Mero ko? Amma fice bin mai Meran. A'a ka ce na yi sa'a kenan da na samu sunan ki kuma har na san sunayen ki shaf alaman kenan ni dan sa'a ni dan nasara. Mero in ba za ki damu ba soyayyar da na faɗa miki ina son ki dala ki amince da ni da gaske ina son ki kuma zan rike ki amana kuma ni abin da nake so in aure ki babban burina ina aure ki zo gidana kuma mu ci gaba da shan soyayya ina son zan kai ki gurare da yawa ko ba haka ba mu je mu dawo kin ji to mu je akwai inda zan kai ki yanzu sai mu je mu dan siyo abubuwa mu je mu dawo ko ba haka ba. Wa me shago ya gida ya aiki ka bani wancan. Ba da wannan. Soyayya halitta tana a zuciya wannan tabbas ne. Shi so san so in ya ga dama ya tashi a kan kai ne. Ni an jarabtan da so da ƙauna a zuciya ya yi zane. San ka ya daman soyayya jarabta ne. Yanzu ka ƙarfi ko tun ɗazu kake nan gurin? Haba tun ɗazu sai jiran ki nake ki fito na gaba ki zo ba sai sa na zo in ce miki ya kike na kwana biyu ban ganki ba sai sa na zo in neme ki mu yi soyayya mu yi taɗi ko ba haka ba. Allah sarki ai ni ban san ka zo ba da Ayuba ne ya shiga sai yake ce mu wai ai ga ka aure. Ni ce kai to ni ai ban ma san ka zo ba. Okay Allah sarki. Allah sarki ina wuni? Lafiya kalau ya gida ya aiki. Lafiya Ya lau kwana biyu. ya hanya. Wallahi lafiya kalau yanzu abin da na so in ga mi kin ga aure ya zo ko ba haka ba kuma gobe nan za a daura mana aure to kin ga shine na zo dama in ganki mi magana ko ba haka ba. Wallahi ni ma ina ta so ka zo mu magana saboda ina so in maka godiya da ɗawainiyar da kake min ka kai ni can ka kai ni nan ka siya min wannan ka min wannan. Wallahi babu abin da zan ce maka sai dai in ce maka na gode Allah ya saka da alkhairi. Inda a ce ana samun masoya kamar ku wallahi da ba a rinka yin kuka akan soyayya ba ana shan wahala in dai haka soyayya take to wallahi Allah ya ƙara maimaita mana. Ai ba wani abu riban soyayya a yi aure riban soyayya a zauna a gidan soyayya ko ba haka ba
sannan ga kuɗi kuma sai ki ba ƙawayenki. Ka san me? Ni ba na son wani dinan nan mai kiɗa ne, ni ba na so. Kawai kuɗin lalle da kitso kawai ni za ka bani. Ok, to ba matsala. Ba na son To ga wannan sai ki je ki saboda ba lalle na son- sai ki kitso sai ki komai da komai gashi. Baby ni ka bar shi ma ina da kuɗi zan yi ba na son kana shan A'a ki rike mana ki rike ki haƙuri baby ki haƙuri. Allah ka bar shi. Ki haƙuri baby na gashi to ki je sai ki siya sai ki lalle sai ki Na komai. gode. Gobe kuma za a yi auren mu za a sha shagali da komai da komai ko? Allah ya nuna mana. Amin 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 amin. To sai an jima. Ki shiga gida sai an jima. To ni sai na ga kin wuce a zan ce ga gida. A'a sai za ka fara wuce. A'a. Zai in raka ka. A'a. Da Allah mu zai in taka maka da ɗan. So halitta ne, Ni ma ina sai na ce so halitta ne, so halitta ne hobi. Gida ana ta shan iska ne? A'a. Sannu. To me kike son in yi in ban sha iskan ba? To, Allah baka haƙuri. Ya aiki Me wannan? ko in ce ya hutu. Me wannan? Wannan nace miki nake son ci? Ashe baki da hankali? Baki san me kike yi ba, ina zaune kin zo kin zauna kusa da ni? Wato baki da ladabi kenan. Ko? Baki da ladabi. Ki dauke abinki ba zan ci ba. Ki kwashi abubuwanki. Ki kwashi ba zan ci ba rike. Kwashi abinki duk ba zan ci ba. Kwashi abin ba zan ci ba. Ba abin da kika iya sai dai kullun ki dinga kawo mu wa'innan shirman ki ce su zan ci. Ki kwashi abinki tattara ba zan ci ba. Na ga wannan abu ɗan abun marmari ne kuma na ga abinci ai dai na ga an ci shi yasa sai na ce bari in ɗan kawo maka wannan da ɗan zoɓo ka sha amma kuma ka ga yadda ka zo yanzu kana watsa mu. Sai na gaya miki abin marmari nake so. Ba na son cin abinci. Abincinki ne ba na so, ba na son ci. Yawwa. Ba wai wani abu ba naki din ne ba na son ci. Dole sai na ci? To me yasa haka? Cikin ki ne ko ciki na ne? Eh? Wai yanzu har kana in tashi in baka guri in tashi in baka guri in je ina. Ki tashi ki bani waje. Ki tashi ki wuce ki bani waje. Allah ya baka haƙuri. Aikin banza aikin hofi. Hello baby. Ya kike a kwana biya aiki? Ai ina ta son in kira ki wallahi wannan masifaffiyar matan nawa ne fa ta zo sai wani matsa min take ba abin da ta iya sai shirme sai yauka. Ina zuwa zan kira Me ki. kace? Ni ne na iya shirme da haukan? Dama shi yasa kake cewa in wuce ka ce mun wata zaka kira wata kake yin waya da ita. To ita ma ta shigo cikin gidan in ta shigo sai me? In ta shigo dai abin da kake min shine zaka mata. Da ba haka kake min ba. Ka kai ni ina ne ka siyan min menene amma yanzu gaba ɗaya tun da aka yi auren nan ka lalace wulakanci iri wallahi ni na fara gajiya ashe dama wasu ne kake zuwa kana yin waya da su a waje ban sani ba yayi kyau ka kyauta abin da kake yi wannan dai abin da kake wallahi ba girman ka bane Ni kike gwada ma hannu kike wannan? ai gaskiya na gaya maka zan ga Kike gwada ma yatsa? yanzu shine hadda marina Na mare ki. Sora ka dan bulala ma ya kamata in sa in zane ki wuce ki bani waje. yayi kyau na gode wallahi sai an ɗauki mataki a kanka Kin banza aikin hofi. Me wannan? Me wannan ke? Aikin banza aikin hofi sharan ma baki iya ba kalli wannan me nake gani? Wannan me? Ba da ci bane wannan? Tun da cikin cewa shara ke yi riki ga kayan cefane ne in kin gama sai ki je ki girki. sanda zuwa dama wancan din iska ne da ina sharan shine mai ni dai wallahi ban san ran da zaka canja halinka ba ban san ranar da zaka canja halinka ba wannan halin da kake wallahi bai da kyau ba girman ka bane In zaki iya canja mahallin sai ki zo ki canja. Tunda ke Allah ya- kina da wanda zaki iya wannan. Ki wuce ki bani waje dan Allah. Allah ya baka haƙuri tun ɗazu abin nan yayi sauri yayi na san da ya fito zai zo ya fara faɗa ya ce tun ɗazu ba a gama girki ba ga shi yau gawayin ma ya ƙi kamawa kaman jiƙaƙƙe ne ka fito? Na fito. Tun ɗazu abinci ki girka abinci tun ɗazu kin kasa girka abinci. Ya haƙuri gawayin ne jiƙaƙƙe shi yasa gawayin jiƙaƙƙe ne da ƙyar na samu ya kama. Girkin ma baki iya komai ba. Ba abin da kika iya.
ni wallahi ban san me yasa kake haka ba. Kana gani fa yanzu nan ba fa ka dade da bani kuɗin ce ba nan ba na zo na ɗaura abincin. Kuma gawayin nan jiƙaƙƙe ne da ƙyar na samu ya kama ga gas can na ce ka zuba gas ka ce ba za ka zuba gas ba sai dai ayi da gawayi kuma gawayin ka san yanzu damuna jiƙaƙƙe ne amma ka zo kuma kana faɗa duk abin da zan maka baka godewa. Gawayi jiƙaƙƙe? Wai ka manta sanda a gidanmu nake dafa abinci in ka maka kuma ka ce abinci da daɗi wai yanzu ne idan na dafa abinci sai ka dinga cewa abinci na ma babu daɗi wai me yasa kake haka? Babu daɗi ba kiya ba. Saboda yanzu tun ɗazu nake zaune a ɗaki abincin jiya da kika zuba bakin cika magi ba sai dan na zuba da shi? Ba abin da kika iya fa. Abincin jiya ne na cikin magi? Kina ji fa har abokananka da suka zo suka ci abincin nan yadda suka dinga cewa wallahi abincin nan yayi daɗi amma yanzu ka rasa da abin da zaka saka mun sai da wannan. Yanzu abincin ke yi ko? To ba zan ci abincin naki ba ki zauna ki ci abincin ke kadai ni kin ga tafiya na wucewa zan yi. Sai to ka yi haƙuri. Ba zan yi haƙurin ba ki zauna ki ci abincin ki. Dole ne sai na zauna na ci abincin ki? Dole? Ka yi haƙuri ya kusan ƙara za ki iya zama ki ci abincin ki kaɗai in kin cinye abincin sai ki je ki ɗauka ki wannan tunda haka kike so da ni aikin banza aikin ka yi haƙuri ka yi aure wai ji abinci tun da ruwa ma kalle shi ka dawo mana abincin ya kusa ƙarasawa ka yi haƙuri Allah ya tuta wannan masifan ni wallahi na fara gajiya da wannan abu Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Me gida, alola kake yi? Alola nake daga ina kike? Me gida ba kai kace in je ce fa ne da kuma zaka ce daga ni na ce ki je ce fa ne kullun na lura da ke in kika fita tun da safe ba kya dawowa sai da yamma. Sai ki ce min kin je wani guri kaza ina kika je tun ɗazu ina gidan nan ina kika je? Ta so wanka fa kenan daga bacci ka bani kuɗi ka ce in je in yi cefane na baka ka shiga ban ɗaki yanzu ka dawo kana alola na dawo shine kuma na fita tun da yamma yanzu nan na fita me haka me yasa kake ganin wannan abu ke ni fa wannan yanzu idan wani ya ji ba zai ce tun da yamma na fita ba sai yanzu nan suka ban kuɗin cefane ne na fita me yasa kake haka da na baki na ce ki daɗe ke ni fa wannan halin naki ne na gaji da shi fa na gaya miki ba zan jure mu wannan halin naki ba fa wallahi ba zan jure mu wannan halin naki ba na miki last warning kenan ba su ba su ba ina miki gargaɗi da haka ki shiga taitayinki ki shiga halinki fa ki wuce ki bani waje a wallahi ni kaina na gaji da wannan halin naka ni da ba haka ka nuna mun ba tun farko idan da na san haka ne wallahi da ba zan fara yadda ma in ce zan zauna in kin gaji ba ga hanya nan ba daɗin wannan abin da kake kai na kika shigo gidan ba kawo ki aka yi ba yanda aka shigo da ki haka za ki iya fita to ba inda zan je anan zan zauna aikin banza aikin wofi aikin banza da ake da irin wannan halin